Labarai da ɗumi-ɗuminsa, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun yi wata mummunar ɓarna, kana sun harbe wani jami'i ko kuma wani mai aiki a hotel. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a don Allah, ku daure ku danna mana alamar liking a kan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da yadda rahoton yake. Da ɗumi-ɗuminsa, 'yan bindiga sun harbe su sun kuma wulaƙanta gawar duk da karɓar miliyoyin kuɗin fansa, kamar yadda jaridar Legit NG Hausa ta wallafa. 'Yan bindigan da suka kama wani mai hotel da matarsa da wasu manyan ma'aikatan na hotel ɗin sun harbe su har lahira. Rahotanni sun nuna bayan harbe mutanen, 'yan bindigan sun yi watsi da gawarsu kafin a samo su a cikin wani daji. Haka zalika 'yan bindigan sun karɓi kuɗin fansa kafin kashe mutanen, kuma sun harbe waɗanda suka kai musu kuɗin fansar. 'Yan bindigan sun harbe wannan mai hotel ne da kuma ma'aikatan hotel ɗin a jihar Niger, arewa ta tsakiyar Najeriya. Rahotanni sun nuna cewa waɗannan 'yan bindiga sun kama mutane ne a ƙauyen Gauraka da ke ƙaramar hukumar Tafa a jihar ta Niger. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa 'yan bindigan sun karɓi kuɗin fansa har naira miliyan 25 kafin su wulaƙanta kuma su hallaka mutanen. A ranar 17 ga watan Agusta ne 'yan bindigan suka afka kan mutane a cikin wani hotel a yankin na Gauraka da ke yankin Tafa. Wani mazaunin yankin ya tabbatar da cewa 'yan bindigar sun kai hari hotel ɗin ne da misalin karfe 1 na dare, inda suka tafi da dukkan mutanen da suke hotel ɗin. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, ku yi mana comment, ku faɗi ra'ayinku dangane da waɗannan abubuwa marasa daɗin ji da ke faruwa a yankin arewacin Najeriya. Muna